بسم الله الرحمن الرحيم فللن سورة الكهف فضل سورة الكهف سورة الكهف ديت daga cikin surori guda biyar waɗanda suka fara da cikakke kuma kammalallen godiya da yabo ga Allah ubangijin talikai kalma ko jumlan alhamdulillah amma sauran surori guda hudun to sune Fatiha da An'ami da Saba'i da Fatir kuma suratul kahf tana da falloli daga cikin su lalle natsuwa ta sauka a yayin karatun surar domin hadisi ya zo daga Bara'u dan Azib radiyallahu anhu yace wani mutum ya kasance yana karanta suratul kahf a gefen sa kuma akwai dauraren dokin da aka daure shi da igiyoyi biyu masu tsawo wani akan wani sai wani girgije ya lullube shi sai ya rika matsowa yana matsowa sai dokin sai ya rika zabura da gari ya waye sai mutumin ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka sai ya ce wannan natsuwa ce ta sauka sakamakon karatun alqur'ani tilka sakinatu tanazzalat bil qur'an abinda ake nufi da kalman sakina shine abinda natsuwar zuci da jiki za ta kasance da shi daga rautakar zuciya at-tuma'anina wa safa'ul qalb kuma yana cikin falalolin suratul kahfi lalle surar za ta isar ga mutumin da ya haddace sashin ayoyinta kuma ta kiyaye shi daga fitinan dujjal domin hadisi ya zo daga Abu Darda'i radiyallahu anhu lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi a wata riwayar kuma na ƙarshen suratul kahfi za a tsare shi daga fitinan dujjal muslim ya ruwaito shi kuma ya zo cikin dogon hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci dujjal sai ya ce duk wanda ya riske shi daga cikin ku yana nufin dujjal to ya karanta masa farkon suratul kahfi wannan ma muslim ya ruwaito shi kuma duk wanda ya tadabburi ko tunanin ma'anonin waɗannan ayoyin to zai kiyayi dujjal sai hakan ya bayu ga samun amintuwa daga sharrinsa ko a ce wannan wata falala ce keɓantacciya da aka ajiye a karatun wannan surar kuma mustahabbi ne a karanta suratul kahfi ranar juma'a ko darenta domin ya zo a cikin hadisi wanda ya karanta suratul kahfi a ranar juma'a haske zai haskaka masa abin da yake tsakanin juma'o'i guda biyu wallahu ta'ala a'lam.